Amma kina ɗaya daga cikin waɗanda ba sa cin jarabawa a makaranta ko? Me kake so Naima? Ko kuma me kike so ki ba? Me kake buƙatar Naima? Haka ake bacci a ɗaki da fitila a kunne? Me yasa mutane ku don kun ga lafiyar ku kalau sai ku riƙa mai irin wulaƙanci? Ka yi haƙuri, na ɗauka za ku yi ban kwana ne da Hajiya. Don haka na bar maka fitilan a kunne, bai kamata in baka a duhu ba. Amma da Allah ka yi haƙuri. Ko kuma jahilci da rashin ilimi ba? Hello? Gani na kuma? Kamar yaya? Da Allah malam kai haƙuri, an kira ni zan koma. Ga nufa. Na ɗauka aiki kurma ce. Shi sa na ƙyale ki mu ga ko za mu iya kwana a haka. Ka yi haƙuri. Me zan yi ma? Ruwa nake so in sha. Ruwa? Eh. Ko bai kai matsayin da zai hana ni bacci ba ne? Ko kuma bai kai matsayin da zai iya saka ni cikin wani hali ba? Ya kai. Sai me kuma? Kina rigakafi ne don kan na ƙara kiranki? To ki haƙuri. Ni ma saboda ba ni da ƙwarin da zan iya zuwa in yi ma kaina abin da nake so ne. Shi sa na kira ki. To ka yi haƙuri. Rahina, wallahi gabaki ɗaya rayuwar ta fara damuna. Gaskiya Rahina na fara sarewa. Gaskiya Rahina na fara sarewa. Ban sare ba yanzu amma na fuskanci idan za a ci gaba da tafiya to zan sare. Maina bai kai full geji ba, ba zan iya jura komai ba. To shi kenan ba komai, insha Allah. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. San da dawa anti. San da zuwa. Ya karatu. Alhamdulillah. Anti, daga gani kin wahala. Kuma saboda mu kika shiga wannan wahala. Insha Allah ne da Kabiru ba za mu ba ku kunya ba. Ba komai Rabi. Jarabawa ma da kuka faɗi na san ba da gangan ba ne. Amma dai Alhaji tun da yanzu dai ka dawo ai ba za ka koma nan kusa ba ko? To zan fita but abin zai zama very brief ba daɗewa zan ba. Kuma? Zan je nan Asian Tigers ɗin nan wajejen da China and Co. Ina da meeting da wasu business partners ɗina ne, kin gane?
Ma gaskiya Alhaji, gaskiya baka damu da halin da yaron nan yake ciki ba, ko kuma baka damu da mu ba kwata-kwata a cikin gidan nan. Da ka tafi? In ba a fita ana harkokin ana gudanar da al'amura za a iya ɗaukar nauyin gidan gaba ɗaya da iyali da ma shi da yake wannan abubuwan. Ai ba wani daɗewa zan yi ba. Salamu alaikum. Alaikum salamu. Ina kwanan ku? Lafiya lau. Wace ce wannan ko? Sunanta Ruma Sa'u, sabo mai kula da Jamil ce. To Allah sarki, to sannu ko? Yawa, sannu da dama. Ɗauki shayin shi ki kai mishi. Wani irin shashin banza ne zaki bani shayi da zafi? Don Allah ka yi haƙuri, bari na fifita ma. Ba na cin abincin da aka fifita. Kuma ban yi miki kama da wanda zai ci abincin da aka fifita ba. Na ga alamar ƙwaƙwalwarki tana buƙatar tunatarwa, to zan ci gaba da tunatar da ki. Me kuma ke faruwa ne? Shashin tunatar ba da ta saba yi min shi ta min yanzu. Ya hakuri, so ki ci. Je ki. Jalil, ka san cewa fa ita ba a irin wannan gidan ta rayu. Dole da bambanci da irin rayuwarka. A hankali za ta gane yadda rayuwar gidan nan take. Dan Allah ka dinga hakuri. Roma, ya ɓata miki rai ko? Ko kaɗan. Aikina ne in faranta mishi a kowane irin yanayi ake ciki. Lallai Roma, kina da haƙuri. Kuma in Allah yadda za ta gani ba haƙuri, sai dai ki yi haƙuri. Ji wata ran sai labari. Na gode, Doctor. Ba damuwa. Ni zan tafi asibiti. Duk abin da yake akwai ki kira ni a waya, kowace irin matsala ce ki gaya min. To, Doctor. Roma, don Allah ko me Jamil ya yi miki ki yi haƙuri. Kar ki fishi ki ce za ki bar gidan nan. Ba komai. Akwai wasu abubuwa da kake yi wanda ina ganin bai kamace ka ba kuma bai cancanci ka riƙa yin su ba. Sai zama kamar wani izgilanci ko kuma rashin godiya Allah ma dai gaba daya. Ka gane? Baba, suna da kafa, suna yin motsi, suna yin abin da suke so a lokacin da suke so. Saboda haka Kaga ka daina faɗa haka, wannan sai zama kamar wani kishi kake yi da su ko kuma ma rashin godiya Allah. Duk irin abin da wani ke samu babu abin da baka samu. Abin duk da mai kafa yake da shi ba wanda baka da shi. Duk ƙasar da za su je kaje, me kuma kake nema a rayuwa? Haba. ba ka so na baba. Ba ka so na. Ba na son ka. Duk irin abubuwan nan da nake maka, duk abin da kuɗin da nake kashewa kanka, ka dubi ka cewa ba na ƙaunar ka? Ruma Sa'u. Na'am. Ki zo ina son ganin ki ko?